To shi in dai zaka go gidansa to sai ya wulakanta ka. Alhaji, Da ba za ka fito bane? to zan kuna dan wani abu ne a cikin gida wallahi Alhaji. Ka ƙara so mana ka ba ko ba za ka yi. Na isa koma Alhaji ka zo kuma in koma. To ba ni ba Wallahi na gaya ma damuwar da motar nan take ciki. Na yi sabis a motar nan baki mai ba daure min botan fule din ba. Bakin mai ya zube a ƙasa gaba daya. Dole haka da kai motar nan gareji. Saboda na bari injinin zai buga Alhaji. Okay. To satin farko kenan na biyu kuma ba. Na biyu matana ne ta kaiwa aka mata operation. Wato kai baka lura da halin da kake ciki ba har ka iya zuwa kai ciki. Mata ta bani shekara 7 rabanta da haihuwa. Baka da mota har kana yi. To na je na biyu na uku kuma ba. Mahaifina na kai shi emergency asibiti. Baya da lafiya. Ya san baka da mota ya kwanta rashin lafiya. Duk mangwaro da tafashiyar da suke nan ba za a sassako a dura mai ba ka kwashe shi ka kai shi asibiti. Ka san baka da kuɗi. Ya za a Allah to ci mu barka Allah bane. Da zai yi dole ne ya ɗauni a kai. Ina kuɗi? To ba ni kuɗi. Ai a guri Alhaji ba kuɗi wannan. Ai ba kuɗi? To amma akwai dan kuɗi? To Alhaji ba na taimaka wa ga satin nan yadda za ta kaya ba. To ina ba kawo. Ba nan ka ba ni ce. Alhaji a taimake ni. Idan Allah ya kai ba sakin sai ka je ka nemi wata mota. Ni ba za ka mai da ni mutumin banza ba. Dan Allah ki Na manta ba baka taure kashi. Ni ga dan iska na sai mota na baka. Kuka a gida na sai na sa doka nake ne ci. wallahi Alhaji da Wannan shi ne bare garin ba ni ko da tsara da ina sallah. To zaka je ka nemi wata mota. Ni ba zan iya ba. ka ga irin wannan rayuwar kenan. In ba ka da shi ita wulakan ta kawai. Ina za ka je mai gida? Magama zan ji. Magama kudin ka 300. Haba malam. Mai ya yi tsada mana malam. Ya zai zama 300. Bayan nawa na biya? 200 na biya. 200 ka biya zuwa? To kawo. Yawwa haba ka ce wani 100. Canjin ka za a baka wajen direba. Har da ka ba min shi kudin sha nan. Kudi. Ina za ka je? To in ka je wannan jaraba ta yi a kurma kuma da shiga motar haya. Ke hajji an kun je inda zai je ki taba mai moto a sauke shi ki ce taba mota. Yawwa to Allah ya kiyaye in yaki kuma direba yi gaba. Yawwa za a ba canji. Ba canji. Kai na baya kudin ku har haɗo ku miko. Ku miko na bayan nan. Madalla. Kai ke ina zuwa kin ce to ko canji ki naira 50. Madalla. Zan ba direba zai ba ku canji. Ina direba? Yawwa bari kira direba. Yawwa an gama ko? Yawwa direba mota ta cika ba mu na sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Kai ma magama zaka? Insha Allah magama zan je. Zaka ban canji. Ba da mu mun je gidan mai za a To ma da Okay, to in mun je gidan mai da Allah ya tuna mu. to ma. Allah malam ka san kan buta ne? A'a, kai mota sai dai shiga kai. Ikon Allah. Wato direba na ne ya bata mu rai. Nace to shi kansa jirgin sama ma da jarabawa ya tashi. Bare ita mota shegiya wadda take kasa ma da kafa. Wallahi ga wannan. Amma yanzu kamar idan na murɗa nan ta tashi. What? Kamar jiya farko ina zan fara taka. Haba mala. Me kake nufi ka ga mu? A'a wannan ni ka nuna min wannan kamar What? Haba. Baka sanya zaka sa giya mota mu tafi ba? kar ka nuna karayarka amma to idan ina son in tsaya na ga wasu abin taka guda uku ne zan taka. Iye? Da ba ka iya mota ba za ka ɗauke mu a cikin mota? Can Dija, to ba ga za ba a bani kuɗi na. Ki kwantar da hankalinki ba abin da zai faru ba mu lallaba. Me yake faruwa? Ku daga mu! Ba wannan mutumin banza ne ba wallahi. Daga iya mota ba ka zo ka ɗauko su. Ku bani kuɗi na fasa tafiya.